shi ke ma gida ya ma mota, kuma in ya baka babatun gori, wani in ya baka za ya ma gori wata rana. To Agades mallai kwarano, to Agades mallai kono. Wai DJ Debi namu a nemo shi, man kaune yaro, yaran zamani namu bai zo ba, lalle ko ba ya da sunan shi a guna. BGS to zan koma, mana Robino da yaro dan madara. Aminu haske baban Zainabu bai zo ba, Abdullahi bai zo ba, Abdullahi kanta namu, mana baban Malika namu Kulbali. Mai gida na da Erbel Ali, angon Zainab Abu, mai gida na Ali a gaishe ka, la police ban raina ba. Da Erbel Arjuwen a nemo shi, Ali Salu namu bai zo ba, lalle ko bayan nan da sunan shi a gona. Ali na titi ban raina ba, Kausar Adamu namu bai zo ba, Mar Adamu Mido an waye shato ban raina bani. Obi sai Sale sai ni a nemo shi, Obi sai Idar a nemo shi, Obi sai Ali namu bai zo ba, Ali Akili namu ban raina ba. Mar Komandan Nura mai gidana na rayu labar raina bani. Metro Joe baban kwamfuta bai zo ba, wani ne to Arlete zan koma, wani Arlete mallai kwarano. Der Usmanu bai zo ba, Usmanu Umaru bar raina ba, a nemo bako Arlete yaro nawa. Rezan kai to zan komawa, mana usai na tamu lafiyar zan rezan kai a gaishe ki. Mana komandan Mustapha shi ni soje, Lawali Opeben a nemo shi. Mai gida na to Mansuru bai zo ba, Rezi Mansuru Hafsat Kuri ne. Mana komandan mu ni dai ko wata rana to durko zan koma ashe. Komandan mu ni ban raina ba, to ya me zar mai kwarano. Wai garan me namu bai zo ba, lalle ko bayan na sunan shi a guna. Mani Istanbul di shi nawa, Marisi sai a nemo ta, Marisi sai ya me to zar mai gono. Waini Adama Musa yariya, Der Umar namu bai zo ba, Babi na mata Maradi nake koma wani. Kailu Musa na polisa nemo shi nawa, Aminatu Suleiman sai ya nemo ta. Mana Ahmad namu ORTN to zan koma wata rana. Waini oga namu bai zo ba, Adamu Habbi sai ya gaishe ka mai gidana. Kadar mai samari Arlete zan koma wata rana. To Abasi nake koma wani. Waini marmariri, Waini marmariri, la presento Abasi ya gaishe ki mariri. Marsidi kallo fada, la presenta uta, sai dai kallo fada zan koma ni dai. To Dynamic nake koma wani, Fada Thomas nake koma wani, ra'ayin zuci fada nake koma wani. Mai tunanin gobe ana yi musu, to Agades mallai kwarano, to Agades mallai gono, to Zandar Hausan cai kwarano, to Zandar Hausan cai gono. Wai Maradi gobir kwara, wai Maradi gobir gono. Tawa adarran cai kwarano, tawan lele ni dai ko zan koma wata rana. Kai dai ya rike maza da ranar su, yau da gobe sai Allah shi ke ma gida ya ma mota.
ya baka babatun gori, wani in ya baka za ya ba gori wata rana. Kumandan kaka bai zo ba umarawa, especially ya wani a nemo shi lawa. Dogo Abraman bawan Allah bai zo ba. Wata rana Arliti zan koma, so ma yirto Arliti zan koma ni ne. Kominak nake komawa ni, can ma dai akwai masoyan mu da dama. Markomandan Karim mai gidana, Abdul Karim kan fura shi na kurege. Ibrahim na shehu bai zo ba, na Fatima da a gaishe ka, ko ba ka nan da sunanka, ka san ne da mantuwa shege ashe. Litina kadira ne mu shi yara, ladu wani namu kadir. Litina ga mace bai zo ba, shi ma ko ba ya nan da sunan shi a guna. Mani baban Malika Musa, na fashe a gaishe ka brigade. Sai da sinne dai ko zan koma, Komandan Suleiman namu, Komandan Suleiman namu, bere nore namu barre na ba. Bere fada sho nake komawa ni, ibe fada sho nake komawa ni. Elga Haruna bai zo ba, lalle ko bayan nan zan gaishe shi dan Turawa. Me matalo Haruna barre na ba. Adudu ashe maza da ranar su can ma ne, to san juna nake komawa ni. Wai ni sarho nake komawa ni, wai ni manufa da shawa a garin zaman lai kwararo. Fada sha babu rama ne kawai sana, ashe yau da gobe sai Allah shi ke ma gida ya mamuda. Kuma in ya baka babatun gori, wani in ya baka za ya ba gori wata rana. Wani metin razak yaro nawa, azawa sai kauna mu bai zo ba. Dogo isabiya ne mun shi, baban na fisa mai muni kyauta, amma da rashi bai na mu bar raina ba. Kadir uyi aminike komawa ni, Masaudu ya lashe bai zo ba, Masaudu ya lashe hulawa. Wai isu sho a nemo shi, Mystical abu da barre na bani. Dera Aliyu a nemo shi, wai ni ista da zan koma wata rana. An bala an kankura a nemo shi nawa, Tunya mai zar mai kwarno, Tunya mai zar mai gono, Tudu so zar mai kwarno, Tudu so zar mai gono. Wai ni di bare bare yan gono, wai ni di bare bare yan kwarno. Antira zar mai kwarno, Tila beri zar mai gono. Saminu dan beti na mu bai zo ba, me adede ta na mu barre na ba. Litina arita so taso, Litina zakari na wa, gobi sana to taso. Wai ni arizi buna mu barre na ba. To Arliti wallahi kwarano, Manara Zakla Police, Manara Zakla Police, Abdurrazak na mu barre na ba. Brigade na mu taso taso, Man ibu tayar ibu, ibu tayar ibu, Apollo na mu bai zo ba. Man 2000 yaro, Man 2000 yaro, Epito a nemo shi nawa. Ibrahim an sayan kawai zo ba, an wa Aisha to in shi kamere so. Mon capitaine si zubar zo nawa, Mon capitaine si zubar nawa. A shigan Shehu Sani a nemo shi, ni jandarmeri zan koma wata rana. Alhaji so su bai zo ba, lalle ko bayanan da sunan shi a gona.